hafsa ki shirya gidan Hassan yau za ki tare. Aure daɗi musamman auren soyayya, hafsa ki shirya gidan Hassan yau za ki tare. Aure daɗi musamman auren soyayya, hafsa ki shirya gidan Hassan yau za ki tare. Lahu na sanya kaligiwar cin tarayya, shi ne ya yi kowa ya nufe mu da niyyar biyayya. Cikin shi kamar shi zuciyar mai sa soyayya. Allah ka tsare ni da aikin da zan yi na dama kare. Aure daɗi musamman auren soyayya, hafsa ki shirya gidan Hassan yau za ki tare. Salati Allah kai daɗi a gurin manzanka. Nana Amina mai so na su baya shirka. Alai da sahabbai na saka ciki ba na shakka. Koda sun yi shura sun batar ba sun yi biyayyar aure. Aure daɗi musamman auren soyayya, hafsa ki shirya gidan Hassan yau za ki tare. Idan ka ta buɗa in ka duba ka ga amare. Aure an daura an amarya za su tare. Ku kalla amarya ta yi ado ta sanya turare. Idan da akwai so na tabbata aure haka zai dore. Aure daɗi musamman auren soyayya, hafsa ki shirya gidan Hassan yau za ki tare. Ango Hassan ne sallama zan yi a gare ka. Ka taɓa ado sab duk gurin nan ba ya kamar ka. Kawai su na ce ma duka wanda ya kalli shigar ka. Kai dai a Kano ne duk silata ka hanyo murnar aure. Aure daɗi musamman auren soyayya, hafsa ki shirya gidan Hassan yau za ki tare. Da amarya Hafsa jan ado ya diyar masarauta. Lokaci na kiyaye yau gida da ki za ki huta. Aure ibada ki tunan haka kare da ki manta. Sai da amana zama na aure kan haka ke yin dore. Aure daɗi musamman auren soyayya, hafsa ki shirya gidan Hassan yau za ki tare. Mai kyawun hali dole ne ango na yabe ka. Batun rarrashi sai ka yau a gurin matarka. Hafsar ta amarya ita ce Allahu ya baka. Nauyinta a yanzu ka fahimta yana kan ka jure. Aure daɗi musamman auren soyayya, hafsa ki shirya gidan Hassan yau za ki tare. Hafsar ta amarya na san ki akwai tarbiyya. A gurin mijinki furtun so tausasa murya. Furannin ƙauna kun shige shi cikin alƙarya. Sun ko saki bashi ita batun zagar makiyan ku share. Aure daɗi musamman auren soyayya, hafsa ki shirya gidan Hassan yau za ki tare. Ango da amarya shawara ta sai ku yi duba. Zama na aure zo mu zauna ne zo mu saba. Harshe da hakori tarayya ta sai ku yi duba. Aka sai in sinyo an tsakani sai su shirya.
Aisha ta ce mun ga mahallin so a auren. Sai na fi na hango na ga ta taya murnar auren. Sadiya ta zo ta na ga ta taya murnar auren. Khadija nan ma na ga ta taya murnar auren. Da ta'ata ta zo na ga ta taya murnar auren. Mardiya ita ma na ga ta taya murnar auren. Halimatu nan ma Sadiya taya murnar auren. Subaibu na sanya ita ma taya murnar auren. Hafsatu na sanya na ga ta taya murnar auren. Hawwa'u na hango ita ma taya murnar auren. Karshe Sadiya ta yi ilimin wurin soyayyar ba da fure. Aure daɗi musamman auren soyayya. Hafsa ki shirya idan a san yau za ki tare. Da abokai zan sa duka sun taya murnar auren. Da fara abba Oliya taya murnar auren. Nasiru na goye na gaya taya murnar auren. Nasa Zaharaddin na gaya taya murnar auren. Jamila shi ma can wuya yayi murnar auren. Hassan Husaini ya zo taya murnar auren. Jamilu dan Fulani shi ma yayi murnar auren. Muhammad Bello na gaya taya murnar auren. Abubakar ka binta ma yayi murnar auren. Zaharaddin shi ma ya zo taya murnar auren. Abdul Malik ma Fulani da murnar auren. Biliya ya ce min daga Sokoto ya zo auren. Bago Birima dan Dito da murnar auren. Kebi dan Fulani shi ma ya zo taya murnar. Ibrahim shi ma dan Funtuwa ya zo auren. Lawan na Bagwai ma na ga ya taya murnar auren. Zaki Bagwai ma na ga ya taya murnar auren. Adamu dan Fulani ya zo taya murnar auren. Sama'ila Kawu ya zo taya murnar auren. Karshe Sakina Ikara taya addu'a ku yi saurare. Aure daɗi musamman auren soyayya. Hafsa ki shirya idan a san yau za ki tare. Dangina Marya Hafsa sun yi murnar auren. Maman Arfa da Farta yau murnar auren. Maman Sultan ma na ga ta yi murnar auren. Anta Fa'iza ma na ga ta yi murnar auren. Amarya ita ma na ga ta yi murnar auren. Maman Sadiya na ga ta yi murnar auren. Anta Aisha ma na ga ta yi murnar auren. Anta ma Hawwa'u ita ma ta yi murnar auren. Maman Mufida ita ma ta yi murnar auren. Har anta Samira ita ma ta yi murnar auren. Khalid Iliya ma Darba ya yi murnar auren. Anta Walida ma na ga ta yi murnar auren. Sai anta Khadija ita ma ta yi murnar auren. Anta Hawwa Umma ita ma ta yi murnar auren. Anta Zainab ma na ga ta yi murnar auren. Har babu wannan ita ma ta yi murnar auren. Har babu Lami na ga ta yi murnar auren. Baba Sallama ita ma na ga ta yi murnar auren. Baba Rakiya ma na ga ta yi murnar auren. Anta Ummi Gada ma na ga ta yi murnar auren. Karshe na sanyo Halifa babban yaya a murnar aure. Aure daɗi musamman auren soyayya. Hafsa ki shirya idan a san yau za ki tare. Aure
da tokin ji hafsa zauna gidanki, komai da lokaci kin ga yanzu ke zan kira amarya. Zauna gidanki hafsa. Aure daɗi musamman auren soyayya. Hafsa ki shirya gidan Hassan yau za ki tare. Aure daɗi musamman auren soyayya. Hafsa ki shirya gidan Hassan yau za ki tare. Hafsa ki shirya gidan Hassan